Saudat, kin tuna cewa yanzu kin ci wankiya ina wayanki? Waya na yana gida. Bai taho da waya ba. Amma kin tuna je kin ga min cewa kin taho da waya. Na suna. Sai da kuka zo kun tsaya ku yi fitsari akan hanya mota ta tsaya daga nan ne wayan ya faɗi. Kuma kin san kin ga min cewa kin to kina waya akan mashin. Tun da na taso da gida ba. A'a kin ce tun kina gida kin ce kin dauko kina kan mashin kina waya wayan ya faɗi. Okay, to yanzu mun dauka wane ne zan dauka cikin baro shi a gida ko kin yi fitsari kin yanda? Ce maka na bar waya na a gida. Amma jiya of course na gaya maka na ce maka na zo da waya na a jikin fitsari. Saboda na san idan na ce maka na bar waya na a gida maybe zaka ce da ya za a yi tafiya babu waya. To kuma me zaki faɗi ƙarya? Kawai dai ina expecting zaka ce ƙarya nake ya za a yi ni. To yanzu gashin na ce yanzu kuma na gane ƙarya, to yanzu da na gane ƙarya ne kuma me ya ƙare yake da shi ƙarya? Shi wancan ƙarya ne zai sa kuma har wannan din ma shi wannan din ma shi ne zai sanya shi har wannan maganar amination din ke gani ba za mu amince da abin da ke faɗa ba, saboda shi mutum ya yi ƙarya ɗaya to duk labarin da ya baka zaka ɗauka cewa da ƙarya ne. Wallahi oga ban zo da waya ba. Tun daga ni baro gida. Kina da yara? Ina da yara. Yaran ki nawa? Yaran ki biyu? Duka maza ne ko mata? Mace da namiji. Me sunayen su? Khadija da Aliyu Haidar. Haidar, okay. Shekaran ki nawa da aure? Shekara na goma da aure. Alright. Wannan ATM card da magan cikin jikanki na waye? Na wani. Naki ne. Naki. Naki ne. Definitely naki. Na wani. Fine.